sanadi sanadi na so sanadi sanadi so sanadi sanadi na so sanadi sanadina da bakin ciki na kin jamana za ki ga sakayya su sanadi na zubar kuka hana dama na kwana na shi da ruwa ina so an jima sha ɗaya zan fita sabon ci jiki zan raka ta ina na fi jima ba sani ba ta ce kawai zan raka ta kwanci sun hada da gida a saman kuma wani baki ba ku shi ko don Allah zan yi ƙoƙarin haka don Allah je shirya yawon mummi ina son ki Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah in ba da ma yana so. Ko tambaya kuma? Sama ne. Ko kike masallaci ki same ni. A zaki masallaci ba same ni. Ta muka zo muka gwada. Kai morning. Kin san kira nawa ta yi manto? Gashi ma tana kira na. Hello? Kin ga kin samu muna mun fara. Kin shirya? To ga nan zuwa. Mun zan tafi. To ubangiji Allah ya kiyaye a kula da Allah. Me zan kawo miki? Ake ma kin san abin da na kankana ne. Yau za ki sake koshi. Mami na tafi. wani gaye da yake gyaran takalmi a nan na dawo kuma ban gan shi ba ko ka san da yaji Lafiya yake neman sa? lafiya ƙarar sai alkai Na san shi, Ibrahim ne abu. Allah ya samu lambar wayar kawo Za ki samu lambar wayar sa, amma yanzu layi na yana. Zero 81 69 28 41 45. Na gode. Ok, na gode hajiya. Godiya nake hajiya.
sanadina so sanadi so sanadi so sanadi sanadina so sanadina da zubar kukana so sanadina da bakin cikina kin jamana za ki ga sakayya so sanadi na zubar kukana. bari zancen ba zai yi a waya ba sai sanadina sanadina so sanadi so sanadi so sanadi sanadina so sanadi so sanadi. Ya salama da kai. Alaikum salam. Ai ban ji ka ba. Ka san wannan aikin ya dauke wa hankali. Yanzu shirin ka. Oh, bari.
Na san ka cikin farin ciki akwai labari ko? Akwai labari. Yake faruwa. Na yarinyar nan wanda kamar ta gyaran takalmi. San ai yaran da yawa wace yarinya ce? Wacce ta wa kuɗi da. Na tuna ta. Me ya faru? Yarinyar nan ta zo neman lambar wayar na bata. Na ba ta kai? Bata ne mana. Ina ga mu kyautar waya kyauta. Kai yanzu ban da abin ka nan ta baka lambar ta baka waya ne hanyar da lambar wayar ta baka. Wani yake nan da waya. Saura za ka bi kiransa. Saura kuma kamar su kare ka mu. Daga gayan nan da wani magana. Ni wannan zancen naku ma bai da amfani a gona. Bari ci gaba da aiki na kawai saboda na fuskanci shirin ne a cikin zancen naku. Na allura ta wani na kawai. To na fuskanci wannan zancen na san shirin ne bari da shirin yawa kuma a cikin sa. Ka bari kira. Sannan gaya. Barka da wannan lokacin. Fatan dai kana da wasu kuma haka da wata wanda kuma da muka ɗauka ba. Kuma idan ba za ka dawo mai na kuli ta magana da kai, da fatan ba matsala. To ai dole ne in tambayi izinin shi. Hello? Wannan gayan zai kashe min waya? Me yake faruwa to? Bari an jima na yi sake kira shi zai ko cajin shi ne ya ƙare. Zai ci gaba da wannan aikin nawa. Shi kenan mabi cajin shi ne ya ƙare. An jima na kira shi. Sannadina, sannadina, so sanadi, so sanadi, so sanadi, sannadina, so sanadi, so sanadi. Assalamu alaikum. Aisha lafiya kalama. Gani fa a kofar gida tun da suna jiran ki. Yawa? Ok, wai haka zo? To ba damuwa, zanen zuwa. To ba matsala. Ka ban minti kaɗan. A'a Aisha, karfa ki shanya na fa. Haka da Allah. Yanzu za ka gani. Ya zan na shanya ka? Da shi kenan. Sai kin fito ina jiran ki. Ok, to ba matsala zanen zuwa. Ni na isa? Yes, kenan.
Ina yini? Tafiya Aisha ya kike a gidan? Lafiya lau. Ya kwana biyu. Lafiya kalau. Na ta cewa zan zo kuma Allah bai bani damar zuwa ba sai yanzu gashi yau kin gani. Ka cika alƙawari. Wallahi sai yau ga ɗaya gashi kin gani. Na iso gidanku. Kada cika ka da surutu bari in kawo ma ruwa. A da kin bashi ai ba matsala bane tunda ba daɗewa zan yi. Gidan mu fa ka zo kuma ka zo gidan mu ko ruwan ma ba za ka sha ba. Assalamu alaikum. Assalam. Aisha har da wahala haka? Ruwan ne wa yana? Ina godiya sosai da kanki. zubar kukana su sanadina na bakin cikina kin ci amana za ki ga sakayya su sanadi na zubar kukana. Ni Aisha, kin tuna zuwa yi magana da ke. Kai ma ba kai min zani magana. Ba daidai abin da yake bai. Na san akwai magana kina koyo. Kai ma akwai abin da kamar kai ma akwai abin da kake koyi. Aisha ba da ke son tuka. Bayyana ma abin da ke rai. Ibrahim. Aisha duk da dai ban daɗe tare da ke ba amma zan iya kawowa halayyar kijewa. Amma ya kamata dai a wannan time din ki bayyana min abin da ke ranki. Ba kai ne namiji ba, ai kai ne babba. To, wannan biyar Allah ko da mai tuzo. Amma dai gaskiya dai da akwai alamun abin da yake ranta. Sai dai kuma ban sani ba. Allah dai ka san ina santa. Sannan kuma Allah ya sa ta bayyana min cewa tana sona. Kamar yadda ta kira na amsa gayyatar nan. To tabbas na san watakila za ta ce tana sona ne. To amma zan ji daɗin hakan idan har ta bayyana min cewa tana sona. Domin tabbas ɗin ta yi hakan. So sannadina sannadina so sanadi so sanadi